Idan ka yi sama da sati ba ka yi jima'i ba, jikinka da azzakarinka suna kamuwa da waɗannan abubuwan guda 5 marasa kyau. Yau idan ka ji su na san za ka tausaya wa waɗanda ba sa jima'i da ma waɗanda ba su da aure. Dalili kuwa shi ne yin jima'i ba iya daɗi yake bayarwa ba, yana ƙara lafiyar jikinmu da azzakarinmu da kuma ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa. Wadda rashin yin jima'in ko da aƙalla sau ɗaya ne a sati zai iya sawa mu rasa waɗannan alfanun. Bayan nan kuma zai haɗa mana da waɗannan munanan abubuwan guda 5. Za mu kawo su ne domin ka san alfanun yin jima'i domin kare lafiyarka, idan kuma ba ka da aure za mu taya ka da addu'a. Wadda abu na 5 ɗin shi ne saurin kawowa. Idan ka yi sama da sati ɗaya ba ka yi jima'i ba zai saka ka yi saurin kawowa a yayin jima'inka na gaba. Abin da ya sa za ka yi saurin kawowa shi ne idan ka yi sama da sati ɗayan ba ka yi jima'i ba to maniyyinka yana gangarowa ne ya zo zuwa ƙasa, wadda da zaran ka fara jima'in zai fito nan da nan cikin sauri. Abu na 4 shi ne raunin zuciya. Da akwai bincike da ya nuna cewa mutanen da suke jima'i aƙalla ko da sau ɗaya ne ko sau 2 a sati to suna samun lafiyar zuciya. Dalili kuwa shi ne lokacin da kake yin jima'i zuciyarka ya fi na kowane lokaci daidaituwa. Yawan daidaituwanka kuma yawan lafiyarka. Abu na 3 shi ne garkuwar jikinka za su yi rauni. Yin jima'i aƙalla sau ɗaya a sati yana ƙara yawan sinadarin immunoglobulin wanda yake ƙara wa garkuwar jikinmu ƙarfi sosai ta yadda zai iya yaƙar duk wani cuta da ya tunkaro mu. Idan ba ka yin jima'i aƙalla ko da sau ɗaya to ƙarfinsu yana raguwa sannan zai sa jikinmu ya yi rauni sosai. Kamar yadda idan ba ka yi mana like ko subscribing a cikin wannan bidiyon namu ba jikinmu zai yi rauni kuma mun san za ka yi ba za ka bari jikinmu ya yi rauni ba, mun gode. Abu na 2 shi ne yawan gajiya. Duk abin da za ka yi don cire gajiyarka ko rage gajiyarka ba zai kai ga jima'i aiki ba. Domin yayin fitar maniyyi ne sinadarin endorphin suke fita da kyau fiye da na kowane lokaci. Waɗannan sinadaran suke da alhakin fidda gajiya a jikinmu sosai kuma sun fi aiki ne yayin da bayan ko kuma in ce yayin da ko kuma bayan ka fitar da maniyyi. Abu na 1 shi ne shaƙuwarku za ta ragu. Bincike ya nuna ma'auratan da ba sa yin jima'i aƙalla sau ɗaya a sati sun fi saurin rabuwa da samun matsala fiye da waɗanda suke yin jima'in. Saboda idan ba kwa jima'in ba za ku shaƙu ba da nuna wa junanku soyayya sosai ba. Jima'i yana ƙara danƙon soyayya. Mun gode. A nan ne waɗannan abubuwa guda 5 ɗin suka ƙare. Idan ka san wasu kuma za ka iya dropping mana su a comment section. Thank you. Sai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba.